zuwa. Tarihi ya tabbatar da cewa dukkanin ɗan adam yana ɗaya daga cikin waɗannan ɓangarorin biyu. Mutumin kirki ko mutumin banza. Wannan tunanin naka ba daidai bane ba mai gida. Wai ku menene matsalar ku ne? Na yi muku dukkanin bayanin da za ku fahimta, amma ga baki dai kuma kun yadda? Kai! Ka bari na ƙara sama na me na katse ni kuma? Ayya. Ya kai wannan hikar haka. Idan kana da zafin nama ba abin da ba za ka iya yi ba kaji. Ka saka ƙwarin gwiwa a zuciyarka ba abin da zai gagare ka. Dukkanin salon da ka ɗauka a rayuwarka da ƙoƙarin rashin shiga sabga kowa wani yana nan ya saka a gaba. Yaro ka zama jajirtacce a rayuwarka. Fita ta farmaki 18, sannan nasara ta ma 18. Ka ga ban taɓa yin rashin nasara ba kenan. Ita fa ko da yaushe gaskiya ce, haka ma kuma ƙarya ce, sannan tana da iyakar. Ya darb kya hai varman sabza. Ni da kai muna da bambance-bambance da yawa labai, kuma kowa yana da irin fahimtarsa. Rayuwa kamar wasan chess ce, in ka motsa nan gurin rayuwarka, in ka motsa can ta maƙiyinka. Wata magana yake yi min cikin izza sai ka ce wata mai bani umarni. Kai da kake tsakalkalewa kana tada jijiyoyin wuya. Aikin nasa da ake abu fita ne. A matsayinka na jami'i sai aka kama maka wani mai laifi. Ya dawo gida sai ya tarar da matarsa da kwarto sai ya kokarin kama shi dan ka shiga hukuma. Kwarto sai ya tsorata ya dauko makami domin sheke mai gida sai mai gida ya sheke shi. Wa za ka hukunta a ciki? Mai gidan da ya kashe kwartan ko matar da ta kawo shi? Mugunta da kirki. Ya kaji wannan labarin ya labai? Menene wasan ka? Kai ne ya kamata ka can kayan labai. Mugunta da kirki, sabon kamce da kamfanin Sultan Masubirbuda yana nan tafe.